Matakai 7 da aka ɗauka a jihar Zamfara domin magance matsalar rashin tsaro. Rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya ta ayyana ɗaukar matakai 7 da ta ce za su kawo sauƙi game da hare-haren da 'yan bindiga suke kaiwa al'ummar jihar. A wata sanarwa da kwamishinan rundunar Ayuba ya aike wa manema labarai ranar Lahadi ta jaddada matakai da gwamnatin jihar Muhammad Bello Matol ya bayar da umarnin ɗauka domin shawo kan matsalar. Mun zayyano matakan kamar yadda kwamishinan ya bayyana. An rufe kasuwannin da ke ci mako-mako a faɗin jihar sai abin da hali ya yi. An hana siyar da man fetur a jarkoki. An hana zirga-zirgar babura da babur mai ƙafa 3 wato keke napep a Gusau babban birnin jihar daga karfe 8 na dare zuwa karfe 6 na safe, yayin da aka hana yin hakan a ƙananan hukumomin da ke wajen Gusau daga 6 na dare zuwa 6 na safe. An hana dukkan gidajen mai siyar da man fetur da ya wuce na naira 10,000 ga motocin hawa. An haramta ɗaukar itace a dukkan faɗin jihar. An dakatar da ɗaukar dabbobi a fitar da su daga jihar, sannan dole a gudanar da cikakken bincike kan ɗauko dabbobi da za a shiga da su cikin jihar. An hana 'yan acaɓa ɗaukar mutum fiye da 2 a lokaci ɗaya. Mahukunta sun yi amannar cewa gungun 'yan bindiga suna amfani da waɗannan ayyukan tattalin arziki don kai hare-hare ga al'umma. Kwamishinan 'yan sandan jihar Zamfara Ayuba ya shaida wa manema labarai a Gusau babban birnin jihar cewa an umarci hukumomin tsaro da su aiwatar da sababbin matakai da gwamnatin ta sanar. Najeriya na fama da matsalar kashe-kashen mutane da ta yi muni da kuma 'yan bindiga da ke sace mutane don karɓar kuɗin fansa. Ga dukkan alamu hukumomi da iyalai da kuma al'ummomi suna ɗaukar matakai don shawo kan matsalar. Sai mun haɗa wasu sababbin labaran, amma kafin sannan idan wannan ne farkon zuwanka na wannan channel ɗin, muna roƙonka da ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode.